Bagaimana? Nasa kayo may izin. Ating karuman ng magyama. Of course. Yes, kayo na. Bana ako iba ruwa. Nga ba siya nito hindi? Insya Allah, minsan kami kiwa. Yung kamanya, dahil kayo kong hindi kasi ako ito na lapas. Yan yung sutay na ako ruwa. Kumaya ko siya dalo kong ruwa na kanyang tumakiya. Hari ito na awang parati dungan kayo ha. Ya cerai, yanzu kina ganin san ina shan ruwa. Na bar imamu sai mu da yara kanana da matansa suna kishi na ruwa. Wallahi ba zan taba shan ruwa ba har sai shugaba na imamu sai ne ya sha ruwa. Na shayar da skaina tukunnani na sha. Wallahi ko kun sare mun hannuna na dama ba zan kushe ba face ina bada kariya ga addini na da shugabana Imam Hussein alaihi salam Ya kere kar ki ji tsoron makiya ki kasance mai albishir ga rahama irin ta addinin islama da manzon Allah Ya Allah.
kagak isinya cuma hati. Ya Allah kebaikan. Ini buat kita. Ya, kali. Ya, aku jahat sama aku. Ya Allah. Terima kasih.